ka nemi hanyar da aka samu kuɗi ta online a wannan lokaci da muke ciki, wannan ko kuma ka taba ganin ana talle ko wani bidiyo ta TikTok misalai na kan na yadda ake samun kuɗi ta cikin WhatsApp. So wannan ɗaya daga cikin bidiyo ne yadda ake samun kuɗi ta WhatsApp. Sannan wannan sabon update ne, kuma kusan duk sababbin update yawanci insha Allah nan banar din don wannan banar din har mamaki ma ya bani, saboda na daura account kusan kwanansa uku har yanzu haka a cikin alamu guda daura ba wanda aka sauke kusan kwana uku, kusa sai na test ne ke nuna muku. So without less wasting a lot of time, let's dive into the video. Wannan dai kamar da ganin shi ne main page na wannan din, sannan yadda ake registration kuma is all the same procedures kamar dai yadda na saba daura muku. Sannan in baka iya registration ba ka shiga cikin playlist ɗina, insha Allah za ka samu video na wannan na registration, sai ka je ka registration. Kamar yadda kuke gani wannan suna biyan 3,000 per referral. In dai kai referral after 24 hours za baka wani commission, after 48 hours za sake baka commission, sannan after 72 hours za baka commission, shine za ka samu 3,000 a referral kenan na mutum ɗaya, only one person after 72 hours. Amma duk bayan 24 hours za baka wani abu daga cikin wannan commission. So kamar dai wannan ba wani sabon abu bane, mun riga da mun saba shi, insha Allah ba kwa bukatar wani a lot of explanation. Wannan sabon update ne, zan ajiye muku link a cikin description, sai a je a join a sharing da Allah taimaka.